in wannan abin ya faru yau ubangiji Allah ka saka masa da alheri an kawo komi da komi a godiya maka komi Allah ta baki mai martaba na godiya magajin wani na godiya magajin gidan wabu na gode jama'a ta ƙwarya ta haifi yayan ƙwarya idan ta haifi ludayi ta bata ta wundorawa ta haifi dorawa idan ta haifi gwargwari ta bata ina ya ce da kullum ina masu hasada sarki ya gama mai martaba a guda a barci sai ta halka ta yi ɗan sarki ba ta hakuri tambari yana kusa to alisafa ya biya to ya gaba mana biya wa biyan Allah ya biya mai dama baya ya biya mai boro alisallah ya biya mai boro alisallah ya biya adami ya biya mai masu yaki ya biya irin gidan mai masu yaki sarki Ibrahim Muhammadin farko baba sarki ya gada buri ya cika biya mai masu yaki biya mai yaradawa buri ya cika da filo ya sai mafi ya dubu sarki ne ta goma sha ɗaya uba da sarki sarki ta goma sha uku sarki kan Ibrahim sarki a gaban Muhammadu a magashin ba a gaban Muhammadu da baba ma buri a cika sarki ya zama sarki a kura kusa ta Allah tari yayin da tawaga ke shirin zuwa gaba to alhamdulillah kamar yadda muka kyautata zato Allah ya tabbatar da wannan sarauta baya ga sako na takarda daga mai girma gwamna an nada mai martaba sarkin Darazau Alhaji Ibrahim Baba Ibrahim na biyu a matsayin mai martaba sarkin Darazau. A daidai wannan gaba za mu je kai tsaye tare da neman alfarmar shi mai martaba ya mai da jawabi. Allah ya daɗe da ran sarki. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد السلام عليكم masu girma jakadun mai girma gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban gwamnoni na jam'iyyar PDP a Najeriya kauran Bauchi kauran daular Usmaniya da suka zo wannan guri a wannan lokaci karkashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Bauchi Aminu Hammayo da principal private secretary na mai girma gwamnan jihar Bauchi Alhaji Hashimu Muhammad Kombala jagaban Katagu a jagaban Bauchi afuwa kar maka canjin location kwamishinan kananan hukumomi na jihar Bauchi Isa Babo Tilde Allah kara ma lafiya mai gidana shugaban hukumar dauka da horar da kananan hukumomi na jihar Bauchi kuma takwara na a baya wamban jama'ar hakimin cikin garin jama'are yayana mai ba da shawari na musamman mai girma gwamnan jihar Bauchi akan harkokin yada labarai Muktar Gidado, permanent secretary political Ahmed Ranga, permanent secretary security Shehu Haya Jalam. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. So mu da kwamishinan shari'a afwan. So Darazo yau wadda da ya kai sati muna cikin wani irin yanayi wanda ba za mu iya misalta halin da muke ciki. Wannan yunkuri na neman masarautar Bauchi an fi shekara 100 ana yi. Allah cikin ikonsa da rahamarsa a yanzu babu yunkurin Allah ya kawo shi ta hannun mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir. Ya nada kwamiti mai karfi ya shelanta a matakin farko na dukkan masu bukata su gabatar da bukatansu a gwamnati. Bayan sun gabatar ya nada kwamiti mai karfi karkashin tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hamza Osha Akuyan da membobinsu wanda sun kai mutum 46 da shi da bakwai suka ɗauki lokaci mai tsawo suna nazarta suka fitar da sakamako wanzan nazarinsu bai kare a iya jihar Bauchi ba dukkan takwarorinmu da muke makwabtaka da su Yobe Adamawa Gombe ba inda ba su ta samu input da ya kamata a ce an yi wannan abin domin bunƙasan al'umma da muke da shi a jihar Bauchi ba. Ya zo ya tantance ya mika gaba bukatunsa a gwamnati ta mika 'yan majalisar dokoki su ma suka saurari bahasin jama'a aka kuma tantance wurin gyara aka gyaggyara wanda ya zo daidai aka bar shi haka aka mika mai girma gwamnan jihar Bauchi ya amince tun amincewa a wannan ranar talatan al'umman karamar hukumar Darazo suna cike da farin ciki. So dan a wannan yanayi da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya kawo Darazo ya yi mana reviving wani loss history ne da muka yi losing ɗinsa shekara 48 da ya wuce. Masarautar Darazo bana shekaranta 203 dan Yakubun Bauchi on his way from Sokoto to Bauchi ya tsaya gurin zangonsa da muke kira Pagan wanda tana karkashin masarautar Dutse ne a yanzu. Akwai dan autan sarkin Pagan a wannan lokacin Abubakar Jurun yana mishi ɗawainiya ya tafi da shi Bauchi. Suna gwagwarmaya har Allah Ubangiji ya kawo su wannan location. Yakubun Bauchi da shi a Basama sun so Darazo sun samu mutane amma ana traditional religion akwai clan guda 5 wanda sun yi bakin kokarinsu a kan su reforming kansu domin su fitar da jagora guda 1
Allah bai yadda ba. Yakubu sai ya ajiye a basa ya ce kula masa da yana kusa da yankin su, daga nan zuwa fagar da wuce kilomita 40 zuwa 50 ba. Zai samu lokaci da dai na ziyara wurin yan uwansa. Allah ya jaddada ya kawo gwamna. A basama ya yi lokacinsa shekara 27 ya tafi babban ɗansa Abdullahi ya gaje shi ya shekara 27. Ɗansa Abdullahi Adamu ya biyo shi ne gajeren kwana shekaransa 1, Allah ya karbi shahadarsa. Usman ya zo shi ma ya yi shekararsa 6, Allah ya karbi shahadarsa. Mamman Maji Kafi shi ma ya zo shi ya tafi. So ƴaƴan Abasama dai 5 duka sun sarauci Darazo. Wannan ƙofofi 5 ɗin su ne ƙofofin gidan sarautar Darazo. So tun daga wannan lokacin Darazo tana tafiya ƙarƙashin Darazo local government gaba ɗaya tana tafiya ƙarƙashin Masar mulkin gidan nan. Tun daga wannan lokaci 1822 har sai da muka zo 1977 a nan ne bayan an yi jihar Bauchi a 1976 mun dawo daga North Eastern region. Aka kirkiro da sabbin masarautu a 1976. A former Bauchi Native Authority muka yi dace da Sadai da Bogoro. A Katagun Native Authority aka yi dace da Disina. A Gombe Native Authority aka yi dace da Deba, wanda Deba tuntunin ta. So muna fata, muna addu'a wannan hangen nesa na mai girma gwamna ɗaya da tare da ganin yadda ƙasa ta bunƙasa, jama'a ta hayayyafa. Allah ya saka masa da. So saboda wannan dalili ne mai girma sakataren gwamnatin jihar Bauchi nake tukuici a mai girma gwamnan Bauchi da sarautar mujaddadin Darazo. Sarautar mujaddadi ta samu tarihi a ƙasar Hausa karkashin tutar Shehu Usmanu bin Fodio, wanda ya taso daga Dagel ya sauka Sokoto domin jaddada addinin Musulunci a bara traditional religion and other social basis. So daga nan tushen mujaddadi ta samu asali a ƙasar Hausa. Haka muke gudumawa ko tukuici a mai girma gwamna sarautar mujaddadin Darazo. Dan yayi rayuwa da tsohon tarihin da muka rasa shekara 48 bana daga 1977 to date mun kai lissafi da aka samu shekara 48. To yanzu mun sake dawowa karkashin inuwa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Da fatan yadda muka fara a baya muka shekara 150 aka samu wani ci gaba, aka samu tseko, to Allah sake kawo mana ci gaban da kowa da gwamnati ta yi wannan abun domin sauƙaƙa hidimar mulki ne. So mun sauƙaƙa hidimar mulki don wasu abubuwan idan aka ce maka akwai administrative control, insha Allah karin zai zo da sauki. Amma aka ce maka akwai tazara, to tazaran yana zuwa da tsiko kafin ka tashi ka je gurin mahukunta ka ba su bayani in suna nesa, in ta dauro ka je shi ma shiga wani laruri ya tafi wani. Saboda haka mai girma sakataren gwamnatin jiha muke baka sabo da a isar mana da mai girma gwamna cewa mun masa tukuici da mujaddadin Darazo. Wannan gaskiya ne. Ita kuma uwar gidansa mun ba ta uwar alherin Darazo. Reason for this shine mu Darazo muna da abubuwa da mai girma gwamna yake da shi wanda bai kamata tarihi ya manta da shi ba. Wannan masallaci namu da kuka gani mai girma gwamna bai san zai yi gwamna ba. A 20
2013 wani dan uwansu ya zo ziyara gidan nan sallah azhar ya kama su kamar yadda kuka zo suka fita suka ga tsohon masallacin mu ne da ce sakin da aka masallacin kai ce wallahi ga sabon nan muna ta neman gudumawa mu gyara Allah ne fa shekara 10 ta je faɗa dan uwansu na minista FCT minista nan take a February ya turo da mutane engineers suka suka yi inspection aka mayar masa da sakamako aikin shekara 10 na cikin ikon Allah an ka mana saukin sa kwana 30 an fara shi 1 ga March an gama shi 31st of March muka fara sallah kuma har yanzu shi muke amfani da shi ya kama mana inji lokacin ma bai kano abincin masu gidan wani da wani aka ce za mu iya maintain ɗinsa aka ce Allah zai rika mana kuma Allah ya rika kuma yana yi so wannan shi ne abin da ya sa na ce uwar alheri na farko kenan na biyu kuma muna da hanyoyi gagaraba da guda biyu lanzai zuwa fafa da darasu zuwa share wanda yanzu haka akwai kamfanoni da suke wannan aiki muna fata da addu'a kuma a zangon mulkin shi waɗannan hanyoyi da su actualizing kansu don waɗannan hanyoyi sun zama na sun ci mana tuwo a baya wanda mun rasa yadda da a yi gwamnatoci da yawa sun zo aka fara ga financial commitment sai a haka sai to amma yanzu kamar na fafa ko kaddamarwa ba a yi sai muka ga motoci sun fara aiki da fatan Allah fara ƙara masa ƙaunar al'umma Allah ƙara masa ƙaunar talaka kuma Allah ya biya masa dukkan bukatunsa na alheri da wannan ɗan takaitaccen bayani dan tsaya muku godiya a madadin al'ummar Darazo da Darazo yanda kuka kawo mana wannan abin alheri insha Allah alkarin za mu yi rubo da shi kuma za mu iya bakin kokarin mu abin da ya fi karfin mu za mu nuna shi wa ubangiji na tabbatar da yardar Allah Allah zai kunyata mu da fatan yanda kuka zo lafiya ubangiji Allah ne da mun saurari jawabi kenan daga bakin mai martaba sarkin Darazau Alhaji Ibrahim Babe Baba wanda ya gabatar da jawabi na godiya da karbar wannan kadara ta Allah subhanahu wa ta'ala. To kai tsaye a madadin shi jagoranmu muna sake neman wannan alfarma mu koma zuwa ga liman domin ya gabatar mana addu'a ta saukawa lafiya. Liman bismillah. burin ta ya ci kalamido yau ta gane ne karkaba burin ta ya ci صلوا على النبي الكريم ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ما قدرت هذا بعدنا سبحانك ربنا انك من تدخل النار فقد كفيته وما للظالمين من سير ربنا اننا منادين الإيمان أنا منه آمنا فاغفر لنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا ما آتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء ربنا تقبل منا إنك أنت يا حي يا قيوم يا ذي الجلال والإكرام يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا waɗanda suke zaune a martaba za su ba da dama wa baki da suka kawo sako za su yi
Suleiman Ababa ya ce don Allah duk lokacin da aka tashi zuwa umara sakataren gwamnati kawai ya je ya hau jirgi an bayar saboda mai martaba in ji Suleiman Ababa. Allah ta ka da alheri. Wannan sako ne shi ma na jin daɗi, yana ɗaya daga cikin abin da muka ji daɗi. An biya tiket ɗin ko yau muke son tafiya, ɗaya daga cikin alheri in ji Suleiman Ababa. Ana cikin wani yarki ɗinsa. To wani yarki ɗinsa. kai 43 minutes. Saboda ta samu a sallami baki daga wani yarki da